Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah amma ba'd. Darasi na 12 cikin littafin Fada'ilus Sahaba fil Qur'an. Za mu tashi inda yake cewa ha'ula'i hum ashabun nabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan su ne sahabban manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Yace wa hadhihi ba'du fada'ilihim. Waɗannan shashi ne na falalolinsu da aka ambata kama zakara Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, kamar yadda Allah mai tsarki da ɗaukaka ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma. Yace lidhalika kanu jadirina bi hamlil islam an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ne ma suka zama su suka cancanci, sun dace da ɗauko addinin musulunci daga manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, wa nashrihi fi duniya da yaɗa shi a duniya. Yace wallahu subhanahu zakara man jaa ba'dahum. Allah ya ambaci waɗanda suka zo bayan sahabbai fa qala subhanahu, mai tsarki yace wallazina ja'u min ba'dihim, waɗanda suka zo bayan sahabbai yaquluna suna cewa rabbana ighfir lana, ya Allah ka gafarta mana, wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, da ƴan uwanmu da suka rigaye mu imani, wala taj'al fi qulubina ghillan, kada ka sanya wani kullata a cikin zuciyarmu lil ladhina amanu, ga waɗanda suka yi imani, rabbana ya ubangiji innaka ra'ufur rahim, kai mai tausayi ne kuma mai jin kai. Wannan aya yana magana ne akan waɗanda za a ba wa fai'u. Allah ya irgo sai yake cewa da waɗanda suka biyo bayan sahabbai suna musu fatan alheri, suna musu addu'a, su ma sun cancanta. Kenan ka zama cikin waɗanda suke yin addu'a wa sahabbai bayan su, ya nuna kai kana cikin mutanen kirki wanda Allah ya yarda da su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.